dia minta ruhu kasaya tidak ada di jiwa kullu antum tamlikuna wa zara ila rahmati rabbiya ila anna amsatum khashyat al-infaq wa kana al-insanu qatura amma yajri riwayatna azikina amma lalimu misa deki rawa mubayin sada halina sada halina sada halina sada Gracias.
Yes, sir.
Thank you.
Yeah.
Kana
إن الذين أوتوا
kota muna kan ganya ya shi ba ne maka mamutu shi yasa da Allah yana shi wannan din tafi ya sauko ne wanda yake ya mamaye ya mamaye gaskiya mamaye shi dukkan shi ba daya shi yasa ya zo ne da gaskiya sa'annan kuma shi da gaskiya shi yasa ka samu labarai cikin duka gaskiya ne hukunta hukunta cikin duka kuma adalci bi ma'ana zai zuwa ya feba wani ya cutar da wani a sai dai wanda yake bai shi da aka zo ba yana zuwa ne ya yi daidai da dukkan halitta ba ki daya shi yasa mata da maza kowa ya girma daidai a cikin lada sai dai wanda yake ya yi abin da ake so ya fi wani sau Allah ya fi ta shi amma ya ne wannan kwancan a cikin ba da lada shi yasa Allah tabaraka ta'ala yana cewa bil haqqi sallahu ai wannan alqur'ani ya sauko ne wanda yake ya cika da tare wanda yake da gaskiya ko ina ne ba baki daya kuma wanda ya sauka da shi shine Allah kuma Allah yana sauka da shi da dukkan sa kamar yadda yake cewa la ilaha yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmi wa malaikatu yashhadu abinda aka sauka na alqur'ani ne Allah ya sauka da shi kuma ya sauka da shi ne cikin ilmin sa ya sa abin da yake tafiya kuma ya san amfani ne zuwa ga halin da duka ba ki daya kuma malaiku saboda su suna da adalci ya shalo suna shirya kan haka shi yasa wa bil haqqi nazara sannan kuma shi wannan alqur'ani kuma ya sauko zuwa ga Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yanda gaskiya yake ba abin da ya saki ciki to kaga nan gaskiya ko zuwa ga ya haƙa azalau shi ce wa bil haqqi nazara ai sauka ne guda biyu sauka daga wurin Allah zuwa ga rabbul mahbus ba abin da ya sake shi ba abin da ya taba shi sannan kuma daga wurin zuwa ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin duniya cikin shekaru 10-23 yana sauka wannan kuma daga wurin kaga kana tuna ne cewa an yi wani abu an yi mamuni a hanya wata rana cikin sauka da Qur'ani sai Allah ya ce a daga wurin ma zuwa ga sallallahu alaihi wasallam nazara bi haqqi gaskiya kuma ya ci gaba da saukowa saboda shi wanda yake sauko da shi ba rubu ba ba mai halinci ba ne shi yasa bai halinci ba ne saboda halinci ya yi abin da yake so a cikin alƙur'ani kaga wani Allah da kashi ya amince mai sa'annan kuma yana da ƙarfi da yake ba iya zuwa a murƙushe shi in ya so a ƙarfi a yi abin da ake so a ciki tukunna a zuwa shi nuna na sallallahu Allah ta ce da Qur'ani Karim innahu la qawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arshi makin wa ta'ifa thamma ya muke na Allah kai ma ya ne Jibril alaihi salam wannan Qur'ani Qur'ani ne wanda yake zance ake ba wanda yake rasulun karim rasulun manzo wanda yake da karams mai daraka shine Jibril alaihi salam ya Allah ta yace zai kowace shi Jibril ko aka san shi ba ma hutun karfi ya da karfi ya yi da kasa da wannan baki da ya wulga wannan ya murkushe kowa da kowa da abin da ke cikin duka kuma ma da ya in kafa da guda daya guda da kana kana sai na huta shi yasa ya Allah wa malaikatu Jibril bi quwwatin inda al-arsh wannan karfi ya zo shi wurin ubangiji shi ne ma abubuwan al-arsh ya Allah sa'annan kuma amirun wanda amin shi shi yasa can cikin suratul shu'ara cikin suratul shu'ara na ana ce wa inna hu la tanziru rabbil alamin sai ce nazala bi ruhu al amin sai Allah ya sifanta shi malaika da ne da sauko da zuwa da sallallahu alaihi wasallam ya ce na amin ya amin shi bi da haka ta tare da shi kaga ya fito wani amiru shi zo wani amiru a daga kamar sallallahu alaihi wasallam suluka masu aminci suluka masu gaskiya suluka masu adalci ba wanda zai sake wani abu daga wurin shi saboda yana so sai kuma ko saboda ya kai da cewa bai yi haka Jibril bai haka ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai haka ba kuma Allah ya ga ya mai da ya yi haka kuwa la akhazna bil mubiri kamar da muka karanta muka aya a jiya shi yasa wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala sai Allah ya ce وَمَا
littafin mun ka sauka da shi ya zama albarka shi yasa karanta shi albarka ne sauraron su kuma albarka ne sannan kuma kai kana neman biyan bukata da shi kuma tsakanin ka da ubangiji yana yin kuma ka basira zuwa ga na samun biyan bukata shi yasa Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana ya ne Qur'ani wannan Qur'ani mun sauka da shi zuwa a karanta faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nas imma ka ce faraqnahu da shadda ko ka ce faraqnahu ba da shadda ba faraqnahu ai mun sauka da shi muka yi bayani shi illa illa muka walwale shi ma'ana faraqnahu ba da shadda ba ke sannan ko ce faraqnahu da shadda kuma bi ma'ana mun sauka da shi yani kama kama mun sauka da shi ayoyi ayoyi lokaci zuwa lokaci har ya ce shekaru guda 24 to wannan karantawa yana yana wannan karatu da shadda ma'ana da yake bayarwa kenan fa barakanahu bi tasawu ala an-nas ala musu saboda ka karanta shi akan mutane ka karanta ma mutane shi yasa Qur'ani ya zo ba da yana gida da shi ba a yana da yawa mutane da abinda ya sauko ai ma sahabbai suna suna gane wa Qur'ani zai sauko ai wani za su sauko saboda Qur'ani ya ce kauna sakina zance ne mai nauyi shi yasa yana zo zuwa mazhabi ko da ana sani ne yana yana zuwa yana zuwa ne ka kai haya shi ya sani ka kai da hannu wani buka ya yi ja in ka taba shi kana jin kamar wani abu na tare da shi in ma ya gingina kanka ne kai da ka sa shi nauyi ka so ka ja daji dinka saboda kai da nauyi da hannu sallallahu alaihi wasallam je to in yana zuwa sahabbai sai su gane shi yasa yana karewa sai para la tabla de cada uno de los que le daban yo le daban a mí
Nah, tapi ada yang kalah. Saya janji siang, tapi nggak ada soal.
Yeah.